ẹsẹ̀ lẹ́pọ̀ yahoo ni babaláwo ó lè lẹ́ everybody ẹni lẹ́ mọ́ bá ṣáà ní gbàyàwó. Ina Hajiya. Ya tana cike bacci kake. Yayi. Ke san kwana biyu a ce miki soyayya. Love mana. Love baby. Kada ka kawo wannan zato saboda gaskiya. Wacce take yi? Ai ba za ta tashi yanzu ba. Ai gaya maka. Ba za ta tashi yanzu ba. Na rantse miki. Ta iya tashi. Soyayya. Kin gane? Shi kenan amma fa so ɗaya kawai. So ɗaya dak. Hehehehe